Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. So kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa wanda suka shafi samun kuɗi a online, haka zalika yau muna ɗauke da wani sabon mining application wanda zai baka damar samun naira dala 7 a kowace safiya. Duk bayan da 24 hours idan har kana taɓa za ka yi kilimi, to dan uwa za ka samu wannan dala 7 a kowace safiya. So da farko zan aje muku link ɗin wannan mining application a description na wannan bidiyo inda za ka taɓa link ɗin. So bayan ka nana link ɗin zai wuce da kai ne a Play Store inda za ka ɗauka wannan application. So bayan ka ɗauko application ɗin ɗan uwa ka zo wajen registration, za ka sanya musu username naka, password kuma mai ta password da Gmail naka, za ka danna continue. Bayan ka danna continue zai wuce da kai ne a fuskar wannan application miner. Ok, so sai mu jira shi mu ya buɗe mana. Ok, so bayan ka danna continue zai nuno ma wannan page. Daga nan already dan uwa ka riga da ka kammala registration on application mana. So kamar yadda kuke gani a nan zai baka damar taɓa mining, za ka yi claim. su lokacin claim ɗina bai ba kamar yadda kuke gani. Gashi nan a duk bayan 24 hours kana samun guda ɗaya ne. Na yi wannan mining, na yi claim ya kai sau 10 kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina da guda 10 a balance ɗina. So kamar yadda kuke gani a duk rana ɗaya kakan samu dala 7 da something gashi nan. So idan kuka duba a balance ɗina gashi ina da kusan dala 60 da something haka. So dan uwa wannan application kuma sabo ne. Duk idan kuka duba cewa duk bayan da 24 hours guda ɗaya kake samu. Kun ga wannan abun ba saurin taruwa. Alamu sun nuna wannan abun yana da kyau gaskiya. Idan baka yi ba dan uwa ka daure kai registration na wannan mining application ka fara da wuri. So da wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Masu kallon mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.